Bismillahir Rahmanir Rahim. Zinatu kashi na shida. Shiru malamin ya yi, kana ya ce, duk yadda ake ciki, zan zo har gida na muku bayani. Godiya aka yi ma malam sannan ya tafi. Ita kuwa Zinatu, ranar tana ta barci har bayan isha'i, sannan ta farka, ta yi mika tare da atishawa firgigit hankalinta ya dawo jikinta. To me take haka har duhu ya yi tana barci, abin da ta yi kenan tana faɗa a ranta. Saukowa ta yi tana lalube kasancewar ɗakin duhu, babu wuta. Ta fito falo, Lubi ce ta kalle ta cike da tausayawa tare da cewa, sannu Zinat. Kanta ya ƙara ɗaurewa, ta nemi waje guda ta zauna. Lubi ce ta ce, je kike yi alwala ki yi sallah, ke zo mu yi magana. Jikinta ya ƙara yin sanyi, ƙalau saboda kwata-kwata komai ya tsaya mata. Ƙwarai, alwala ta yi, Lubi ta ce, ta yi azahar, la'asar, magarib da isha'i. Zinatu ta zara idanu ta ƙara ruɗewa ta ce, wani abin aka mana a asibiti ne har ya sa ni yin barci haka? Lubi ta yi shiru, yayin da ita kuma Zinatu ta fara ramuwar sallolinta. Tana idarwa sai ga inda ta shigo goye da bawan Allah a bayanta, yana ta kuka saboda shi bai san cin abinci sam, ya fi ga nono. Ga shi yau bai samu ba. Inna ce ta samu waje ɗaya ta zauna ta ce, sani ‘yar nan, a sai wannan abu bai yi daɗi ba. Dakatar da ita Zinatu ta yi ta ce, ina me ya faru da ni? Kallanta ta yi ta ce, Zinatu, ki yi haƙuri da duka abin da ya same ki, kowane ɗan adam da tashi jarabawar. Sannan ta faɗa mata me ya same ta. Kuka ne sibice mata, tana faɗin, ni ko me na yi ma mutane da za su yi mini wannan abin haka? Su yi finishin ɗina har haka? An raba ni da dangina, da gidanmu, an zalunce ni. Ba zan taɓa yafe wa kowa ya yi sanadiyar rugujewar rayuwata ba. Kuka ta ci gaba da yi, mai tsuma zuciya. Sai da ta yi mai isarta sannan ta yi shiru. Lubi na gefe tana share hawaye, don duk wanda ya kalle ta a lokacin sai ya tausaya mata. Da ƙyar ni ta lallashe ta ɗan ta abinci, tare da kwanciya, wanda kun san bacci ɓarawo ne ya yi awon gaba da ita. Wannan kenan. Miko hannu take cikin wani katon kogon rami, yayin da ƙasa take ƙara faɗo mata tana ƙoƙarin leƙowa, tana kiranta. Umma ki taimaka min, kin ga halin da nake ciki. Umma, ƙara ta kwalla yayin da wani katon dutse ya faɗo mata a kanta, ya dilmiyar da ita cikin ramin. Umma, firgigit ta tashi daga mummunan mafarkin tare da faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji Ahmad ne ya tashi tsorace, jin dogon salatin da matarsa ta ja. Hajiya, lafiya kuwa? Ƙara share zubar da ta taso mata take yi. Duk da sanyin AC, gabanta na mugun faɗuwa. Ta kalli Alhaji. Wallahi Abba, na rasa dalilin da ya sa yau kwana 5 kenan. Nake mafarki da wata yarinya tana yawan kirana da Umma. To Alhaji tun bana damuwa, yanzu har na soma damuwa. Ko dai muna da wata diyar ne bayan Nafisa da Hassin. Alhaji ya yi nazari na wasu sakwanni sannan ya ce, Hajiya, kin taɓa ganin mutum yana da ɗan da bai san shi ba? Kawai shirin mafarki ne, mu ci gaba da addu'a, kin ji? Hajiya Sakina dai kaɗa kai kawai ta yi, sannan ta canza gefen da ta kwanta. Ta yi addu'a ta shiga tunanin, ba tare da ta daina koda mafarkin wannan yarinyar ba. Ko rufe ido take yi, ita take gani. Wannan kenan. Washe gari sai Zinatu suka tashi suka kimtsa domin komawa ɗauko Abdul Shakur da ke hayin ɗan bushiya. Zai dai har yau bata kwantar da hankali ba. Ta yi wani irin ramewa lokaci kankani. Fitowa suka yi, inna na musu rakiya. To, Ishaku, ka gaida su, kaga dai dole
sai Zinatu ta dawo nan saboda maganinta. Yanzu za ta je ta ɗauko kayanta. In an kwana biyu ta dawo, har Allah ya sa a dace. Godiya suka so mai yi, ita ko aranta tana mamakin kirki irin na wannan bayan Allah. Lallai a duniya mutanen kirki ba su ƙare ba. Allah ya ba ta abin yi, ta faranta musu kamar yadda suka taimake ta. Ta faɗa a ranta tare da share hawayen da ya tara a idanunta. Tafiya ce suka yi mai tsawo zuwa ƙauyen hayin ɗin bushiya. Kofar gida ya yi fakin tare da fitowa, suka shiga da sallama. Amsawa aka yi sannan suka shigo. Abdul ne a shimfiɗe a kan tabarma, yaron kamar mai ƙanjamau. Irin stage 4 ɗin nan, yara mai yayi sol, daga gashi sai fata. Yayin da gogo ke kicin, tana fama da wuta. Kallon yaron suka yi, Lubi ta fashe da kuka tare da na shiga uku. Kukanta ne ya tsananta, ta je ta ɗauki ɗanta ta rungume shi. Abdul Shakur ƙara matsa shi ta yi a jikinta, kamar wani zai kwace mata shi. Gwaggwace ta fito daga kicin jin koke-koken Salati. Ta fara, La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, sallallahu alaihi wasallama, Muhammadu ɗan Abdullahi. Wannan wani irin tashanci ne nake gani haka? Oh, ni shatuwa. Na bani. Duniya ina zaki da mu? Yanzu kai Isiyaku irin wannan annobar da ka kwaso kenan a zuri'ata, ‘yar bariki mara kunya? Ishak ne ya ɓata rai ya ce, Haba goggo, ya za ki dinga irin wannan halin, bisa bilillahi. Mahaifiyarsa ce fa goggo. Dalla rufe min baki, sha ka tafi. Wallahi sai na kwaɗe ka. Tashi ku bani waje. Sumsum suka tashi, suka shige ɗaki, yayin da Lubabatu ke durƙushe rike da Abdul tana kuka. Goggo, don Allah ki yi mini rai, ki bani yaro na tafi da shi, na mai da shi ya ci gaba da shan nono. Ki tausaya min goggo. Ta rike baki, na shiga uku ke abu ta kazar ubanki, tsinanniyar yarinya. Ni har za ki gwada ma bariki? Isiyaku, fito don ubanka. Yau sai dai ka zaɓa, ko ni ko shegiyar matan nan taka. Fitowa ya yi hankalinsa tashe, ya tsuguna. Don abu ta kazar ubanka, ka sake ta na ce. A sharfa take narka masa, wanda ni ma na kasa faɗarta. Shiru ya yi, hawaye na silmewa masa, ya ce, Ki yi haƙuri goggo, zan miki duk wata biyayya da kike so, amma ba zan iya rabuwa da matata ba. Salati goggo ta saka, na bani, tare da fashewa da kuka. Ishak na jin haka ya yi wuf ya bar gidan, ya ce ma Zinatu, Ku haɗo kayanku kawai mu tafi. Haka ta shige ɗaki, ta haɗa kayanta duk da na Luba. Ta kullo ɗakin ta jawo Luba. Da ƙyar rike da ɗanta goggo dai, iya kaɗuwa ta kaɗu, saboda Ishak a cikin ‘ya'yanta shi ne kawai za ta ce, ya yi abu, ya yi ba tare da ya mata musu ba. ‘Ya'yanta huɗu, Hafsa ita ce ta farko, sannan sai Ma'azzam, da ke aiki a Osun, custom officer ne. Shi da ta fara matarsa, don haka shi ma yake shigar mata, don haka ma aka shafa masa lafiya. Sannan sai Ishak da kuma Yahanisu, ita ma tana aure a Talatan Mafara, Zamfara. Gogo tana ganin Luba ta ɗauki Abdul ta ce, Wato da shi za ki tafi, shegiya tsinanniya. Yanda kika saka ɗana ya juya min baya, ke ma haka za a miki. Luba dai kuka kawai take yi. Ita tunda take a rayuwarta, ba a taɓa mata zagi da alkaba'i irin wannan ba. Fita ta yi waje tare da samunsa a mota suka ƙara gaba. Luba in ta kalli Abdul sai ta fashe da kuka. A haka Ishak ya yi ta lalashinta, wanda da ƙyar ya samu ta yi shiru. Wajajen ƙarfe 6 na yamma suka isa garin Katsina. Tafiyar da ya kasance kowa bata ma daɗi ba, don kowanne a cikinsu akwai abin da yake kitsawa a ransa. Wannan kenan. Washe gari suka tashi da wuri suka kimtsa gidan, sannan suka ɗauki Abdul Shakur suka tafi asibiti. Yaron na hannun Zinatu,
don ko rike shi mutum ya yi sai sigar jikinsa ta tashi, saboda ba daɗin ɗauka. Tafiya kaɗan ce ta sada su da asibitin Turai 'yar aduwa. Nan suka tsaya, suka yi komai, aka kwantar da Abdul. Likitoci sai faɗa suke yi, suna cewa a matsayinsu na masu ilimi, su bar yaro haka a gida? Su dai kan ba su da bakin yin magana. Lubi ce ta ce, Zainab, ki koma gida kawai, zan zauna da Abdul. Kallanta Zinatu ta yi ta ce, haba Lubi, wallahi ba za a yi haka da ni ba. Ke ki je gida, ke da abban Ilham, ni zan dinga zama. Lubi ta ce, don Allah ki yi haƙuri, kin ga kina da yaro. Ƙara ɓata rai Zinatu ta yi ta ce, kin ga Lubi, don Allah kada mu yi haka da ke. Ku je gida kawai, ku kawo mana abubuwan da za mu iya bukata. Hakanan Lubi ta haƙura, ta ƙyale ta. Ba magiyar da bata yi mata ba, akan ta koma gida. Dole sai haƙura suka koma gida. Suka dauko kayan bukata, da yamma suka tafi gida. Yayin da suka bar ziɗin, ta kwana a gurin Abdul Shakur. Wannan kenan. Washe gari dai, Zinatu ta yi wa bawan Allah wanka tare da Abdul, kasancewar a Amenity Block suke, ɗakin mutum ɗaya. Tana nan zaune har wajen karfe 8, sai ga doctors sun shigo wajen. Suka gaishe ta, sannan suka soma abin da ya kawo su. Daga kan da Zinatu za ta yi, sai suka haɗa ido da Dr. Zayed, da ya kura mata ido cike da mamakin ganinta. Sauri ta soke idon ta ƙasa. Bayan sun gama handuwa suka fita suka bar ta. Ajiyar zuciya ta soke, sannan ta tashi, ta fara yin kinse-kinse. Nokin aka yi, ta ce a shigo ba tare da ta damu da ta san kowane ne ba. Don duk zatanta cewa su Lubi ne suka zo. Shigowa ya yi tare da kallonta ya ce, maman bawan Allah, gaskiya na yi fushi. Mutunci sam bai ce haka ba. Kasa shi ne tare da gaishe sa. Ina wani? Ya amsa da lafiya, tare da kura mata idanu. Gabanta ne ya faɗi. Ta san ɗan da kai ƙasa, ta ce, bismillah zauna. Tare da bashi farar kujera ɗin nan da ke ɗakin, zama ya yi tare da ɗora ƙafarsa ɗaya kan ɗaya. A ranta ta ce, mai hali baya fasawa. Ce mata ya yi, Zinat, haka zumunci yake ashe? Ba irin neman da ban yi miki ba, a garin nan na rasa ki. Murmushi ta yi kaɗan sannan ta ce, haba dai ranka ya daɗe, wallahi ba haka ba ne, kawai sha'anin rayuwa ne, amma ina yawan tuna ka, har na maka addu'a, kai ɗin ba abin mancewa ba ne ai. Dariyar jin daɗi ya yi, da ke ƙara ma fuskar shi kwarjini ya ce, kin ji ki, ya bayar rabuwa kuma. Kafin ta ba shi amsa, ya kalli gadon, ya ɗan buɗe baki ya ce, ina kika samu wani yaron, kar dai wannan shine bawan Allah. Ya nuna Abdul. Kada kai ta yi, tare da nuna masa bawan Allah. Murmushi ya yi, sannan ya sa hannu ya ɗauke shi, ya ƙara kallonta a karo na biyu. Yanzu ai in ba za ki damu ba, za ki iya gama inda kika samu wannan yaron. Yana kallon Abdul, ita ma ta ɗan kai idonta wajen. Sannan ta ba shi amsa. Yaron ƙawata ce, wacce ta taimaka mini a lokacin da nake neman taimako, wacce nake ganin a yanzu ba ni da wani dangi sama da ita. Murmushi ya ɗanyi, sannan ya tambaye ta, to yanzu ya maganar tunawa da ‘yan uwanki, ya ake ciki? Dukar da kanta ta yi ƙasa, sannan ta ba shi labarin komai, banda fyaɗen da aka yi mata. Don wannan ba maganar faɗe ba ce. Irin Zayid ne ya kaɗa ya yi jajir saboda tausayin da ya ji yana yi a kanta. Ya ce, kar ki damu, Allah zai saka miki ji. Kowa ya yi miki wannan asirin, wallahi ba zai taɓa samun kwanciyar hankali ba a rayuwarsa, sai Allah ya saka miki. Kin ji ko? Ki yi haƙuri. Ita dai shiru ta yi, tana sauraron sa tare da goge hawayen da ya zubo mata daga idanunta.
A haka suka yi ta hira da Zayyad. A ranta tana mamasa. Ya zama daban kamar ba shi ba. Shi yasa Bature ya ce, wa za ka taɓa yi wa mutum shari'a ba, har sai ka gane ya yake. Suna cikin tattaunawa sai ga Sulubi sun shigo, ɗauke da kayan abinci. Gaisawa suka yi da Zayyad, sannan Lubi ta ce, kamar Dr. Zayyad, cewa ya yi, ni ne. Sannan ta ce, yau ma kai ne likitan Abdul kenan. Amsawa ya yi da cikin fara'a. Ya yi mata faɗa akan yadda suka bar yaro ya zama haka. Alhalin suna da ilimi. Wallahi ba laifina ba ne. Ka san a issue ɗin family problem, daga family ne matsala wallahi. Tunda zai yarda haka, bai sake cewa komai ba, ya yi shiru. Fita ya yi ya musu sallama. Tun daga wannan lokacin Zayyad ya mai da ɗakinsu wajen zuwa. Sabawan da suka yi ne, kya ce wani ne, ko kuma ki ce yayanta ne. Wannan kenan. Hajiya Sakina ce zaune a ɗakinta. Shiru ita fa gaskiya al'amarin mafarkin nan ya fara bata tsoro. Kullum mafarki yarinyar take yi. In ta ma Alhaji Ahmad magana, ya ce shirin mafarki ne. Yau ma kamar kullum zaune take tana sake-sake a ranta. Da sauri ta janyo wayarta, ƙirar iPhone 6, ta faɗin kawunta. Don shaf ta manta tana da malamin da wataƙila ya san fassarar mafarki. Daga can ɓangaren aka ɗauko, hello, Sakina, ina yi ne kawo? Hajiya ta ce, amsawa ya yi da, lafiya lau, ya iyali? Lafiya lau. Sannan shiru ya ɗan biyo baya. Lafiya kike kuwa, Sakina? Amsawa ta yi da, wallahi kawo wani mafarki nake yawan yi, da wata baiwar Allah kullum sai na yi mafarki da ita, tana neman taimako daga wajena, tana cikin wani mummunan hali, tana yawan kirana da umma. Kawo tun abin baya damuna, har ya zo yana damuna, shi ne na ce bari na kira ka, na ji ta bakinka tukunna. Shiru kawu Isa ya yi, can ya nisa ya ce, lallai akwai wani al'amari mai girma tare da ke Sakina. Gashi yanzu dama yara kowa yana nan, insha Allahu za mu yi saukar Alkur'ani da sadaka. Ke ma ki waye sadaka tare da sallah, kina faɗa ma Allah matsalolinki, kin ji? Allah ya yi miki. Wai ina ma ‘yar banzar yarinyar nan take ne, Zinatu. Ita wato tun da aka mata aure, ta yada kowa ko? Ni shaf sai na yi kamar na kira ta manta. Gaban Hajiya Sakina ne ya faɗi. Ta maimaita Zinatu. Zinatu kawu. Ko dai Nafisa. Kawu ya yi shiru can ya ce, Zinatu dai, wa har yanzu ba ta haihu ba ne? Hajiya ƙara ruɗewa ta yi ba tare da sallama. Da kawu Isa ba ta kashe wayarta. Tambayar kanta take yi. O ni Sakina, wace ce kuma Zinatu da kawu ke tambaya ta ne? A haka ta yi ta tunani tare da ƙudurin in Alhaji Ahmad ya dawo za ta tambaye shi ta ji. Da yamma Alhaji ya dawo daga wajen aiki. Bayan ya ci abinci, ya dawo daga masallaci ne. Ya yi sallar isha'i, Hajiya ke ce masa, Alhaji, ɗazu muka yi waya da kawu Isa. To. Alhaji ya amsa. Ni mako kin ga na kwana biyu ba mu waya da shi ba wallahi. Fatan dai lafiya. Ba shi amsa ta yi da. Dama na kira shi ne game da mafarkin da nake yawan yi kullum. Don ni fa Alhaji abin ya dame ni sosai. Shi ne yake min maganar wai Zinatu. Shi yasa ma na ce bari in ka dawo na tambaye ka. Ko ka santa ne? Alhaji Ahmad ya nisa, kana ya ce. To fa, ni ban santa ba. Maybe ko cikin danginku ne. Ki kira shi ki tambaye sa. Ai matambayi baya bata. Hajiya Sakina ce ta ce. To bari in kira in ji dai. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 6, sai mun ƙara haɗuwa da ku a kashi na 7 domin jin yadda ta kaya. Kar da kuma ta yin subscribing sannan ku taba ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci.
Hasken Zamani TV. Mun gode.